ba za ku haure ba, har abada ba za ku kara ba. Kujerar gwamna ba ta gado ba, ba za mu bari ku kara mulki ba. Yau dai kallon ku ta taho ƙarshe, kayan aikin ku za ku kwakwashe. Kano dai yanzu abba gwamna ne, mai karya bakin mulkin iko ne, shi mai dawo da duka yanci ne. Dan a daidaita muna ta murna ne, domin ko abba ɗan amana ne, mai san a zama cikin limana ne, ƙarshen yan mulkin zalunci ne. Abban dai, abban dai, abban dai, sabon kare dole ne mu duba ku, don an kwana tauye haƙƙinku, yan bata kundi za mu duba ku, sannan za mu ɗora jarinku. Ina yan magani ku ce ga ku, ina yan magani ku ce ga ku, mun san an kwace duka haƙƙinku, za mu kula a kan larurar ku, kuma yan tebura muna jinku, an kece kwari cikin sana'ar ku, dole mu zo mu ɗora jarinku, domin mun yaba kwarin gwiwar ku. Yan wambai gaida ku, yan wambai gaida ku, kuma mun san akwai bukatar ku, to kar da ku damu za mu duba ku. Kasuwar kwami mun yaba aikin ku, kuma sai mu kula da haƙƙin ku, yan kwamsanta muna da kishin ku, lalle sai mun kula da ƙimar ku. Mawaka ku fito ku nuna murdar ku, domin yan abba za ya duba ku, yan bintin Hausa za mu inganta, to sai ku fito da ku a fafata. Yau dai mun kammala wahalar bauta, mun tsira yan adaidaita, mun tsira yan adaidaita, to yan adaidaita, yau ga mu yan adaidaita, sun hana yanci ga yan adaidaita, yau kuma abba za ya sassauta, duk harkokinmu za ya inganta, to barkanmu yan adaidaita, mu yi murnar mu yan adaidaita, to sannan ku yan sana'ata, maza mata ku zo mu fafata, yau dai mun kada yan gidan kwata, masu kin aiki da masana'ata, suna burin su zo su kore mu, to yau Allah ya kare mu, ya kwaci jiha da masana'ar mu, yanzu ku zo mu kama aikin mu, dan shi ne cikar mutuncin mu, yanzu mu farfado da jarin mu, don an daina tauye haƙƙin mu, sannan tilas a daina zagin mu, a daina yawaita cin mutuncin mu, don sai an kauda masu kama mu, kai mai mugun nufi ba za ka yi ba, ka sani ƙarshen kama ba zai kyau ba, don zalunci ba za ya ɗore ba, don bayansa bai yi riba ba, ba zai kauce shiga larura ba, ni yau